Tofa akwai kallo a jihar Kano. Burin tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi ya cika. Mai sauraro barka da wannan lokaci, kana barka da jimirin sake saduwa da mu a cikin wannan sabon bidiyo namu mai albarka. Mara balale zuwa cikin wannan tasha tamu mai albarka da muke wa lakabi da daular Arewa. Mai sauraro muna roƙonka idan har ya kasance wannan ita ce ranar ka na farko na kawo ziyara cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka daure ka danna mana subscribing, kana daga bisani sai ka taba alamar kararrawa, domin hakan shine kadai zai ci gaba da baka damar isowa zuwa ga ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun daura akan lokaci. Mai sauraro gare cikakken wannan batu da kuma wannan rahoto na zuwar maka a halin yanzu a kuma tare da wakilanmu, kamar dai yace muka faɗa maka buri ko mu ce burin tsohon sarkin Kano wato Sunusi Lamido Sunusi ya cika. Allah ya karba addu'arsa bisa ga dalilin cewa kamar dai yace mai sauraro ya sani ya san wane ne tsohon sarkin Kano wato Sunusi Lamido Sunusi a shekara 3 da ta gabata. Sunusi Lamido Sunusi adalin sarki ne da ya mulki jihar Kano na dan kankanin lokaci, wanda kuma bayan mulkan nan tata ne aka sauke shi aka kuma kore shi daga jihar da yake mulka din, wanda wannan al'amari ya faru ne bisa alhakin wannan jam'iyya da take neman sauka ta APC, wanda ita ce ta aikatawa wannan bawan Allah haka bisa ga dalilin cewa ya fito da jan ido na nuni da cewa tabbas baya yin wannan gwamnati tasu tun a wancan lokaci da suke rike da mulki kenan, wanda fa mai sauraro tunda aka kore shi daga jihar ta Kano to fa bai dawo cikin wannan gari ba, sai da abba gida ya lashe zaɓe, ko kuma mu ce za a yi zaɓe sannan ya dawo cikin wannan jihar ta Kano, wanda mai sauraro burinsa kwa da ya cika anan shine ya rike yana da buri da fatan cewa Allah ya kwace mulki daga hannun wannan gwamnati a tunaninsa, da kuma nuni da cewa Allah ya danka wannan mulki ga rundunar daga Rabi'u Musa Kwankwaso. To fa a yau mai sauraro ba sai mun faɗa maka cewa burinsa ya cika ba, domin kuwa burin nasa ya cika, addu'arsa kuma ta samu karɓuwa. Bayan bayyana abba gida a matsayin dan takarar da ya lashe wannan zaɓe, cikin murna da ƙarin murna ije ita dan takarar nasa murna na cewa ya gode wa Allah da Allah ya danka wannan mulki a hannun dan takarar da ya so tun a wancan lokaci ya samu lashewa, sai dai kuma Allah bai ba. To mai sauraro ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka ta hanyar danna mana subscribing da kuma danna mana alamar kararrawa. Mun gode.